To sun ɗauke wuta. Salamu alaikum al'ummar gidan Sharif Umar Mahadi kama daga YouTube, TikTok da sauransu. Da kuma mutanen da muke magana da ku a WhatsApp. Alhamdulillahi sai dai mu ce godiya ta tabbata ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, kuma ga ayyuka nan daro kala-kala kama daga na Kamaru, na Najeriya da sauransu. Duka dai alhamdulillahi muna godiya ga Allah. Yau 22 ga wata, ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duk yawan wannan dukiya, duk yawan wannan kuɗaɗe, a yau ɗin nan ba tare da daɗewa ba muka gabatar da shi insha Allah. Kai ma idan kana da buƙata, abu na farko da za ka yi, ka ɗauki number mu kai mana magana a WhatsApp. Insha Allah sai mun baka tabbaci, gamsasshen tabbaci kafin nan mu yi aiki a tare da kai. Ni ne naku Sharif Umar Mahadi, kamar yadda kuka saba ji na a koyaushe. Insha Allah yau ma na ce zan fito muku cikakken bayani akan wasu waɗanda suke min wata tambaya dangane da abin da ya shafi aikin tasrifi, wanda na amsa wannan tambayoyin ni kaina ban san adadi ba. To tambayar da suke shine, shin malam za a iya tura mutum ta akawun bayan an gabatar da aiki? Wannan haka ne, za a iya tura maka da akawun. Abin da yasa ake tura a akawun, yawanci muka fi tura, duk da ba wai kowa ba, amma yawanci mun fi tura a akawun saboda mutane wasu suna jin tsoron cewa ko wannan abu fake ne ake buga su ko something haka. To amma aka tura mutum a akawun, kun dai san banki ko kuma in ce masu tura kuɗaɗe ko ma waɗanda masu tura kuɗaɗe ne ba za su anshi fake ba da zamba su tura mutum kuɗi a banki. Insha Allah. Kuma idan kai mana magana a WhatsApp za mu tuttura maka da tarin rasitai waɗanda ba mu san adadinsu ba. Za mu tura maka kaɗan daga ciki, ko guda 20 ne ko sama da haka, ka gani domin ka samu tabbaci insha Allah waɗanda mun tuttura da kuɗaɗe. Sannan tambaya ta biyu ga mutanen Nijar da Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatana da sauran ƙasashe, shin za mu iya tura muku ga Nita? Wannan haka yake, Nita ko Amana ko Western Union, ko kuma idan kana da wallet za a iya tura maka ta hanyar dala kenan insha Allah ta US. Insha Allah za a iya tura maka. To saboda haka wannan tambaya ce, abu ne mai sauƙi. Shi babban abu mai wahala ya kasance baka da kuɗin siyan turare. Amma muddin kana da kuɗin siyan turare kuma ka tuntuɓi Sharif Umar Mahadi, kuma har mai maka aiki ka ce wai baka samu dukiyan gaba, gaskiya ina ba haka ba ne. Saboda haka duk masu buƙatar aikin mu, mutum zai iya tuntuɓar mu, sannan mutum zai iya zuwa inda muke mai masa aiki, ko mutum zai iya tura da kuɗi a yi masa, ko mutum zai iya aikowa a yi masa aiki insha Allah. Duka mu ɗaya ne a wajen mu. Insha Allah. Sannan a wannan lokaci zan ɗora wasu bidiyoyi wanda in dai kana bibiyan mu a ciki insha Allah, na wani abokin aikin mu, za mu ɗora su sosai insha Allah a cikin wannan gida. Insha Allah, domin ku ƙara samun yaƙini da tabbaci a kai. Insha Allah za mu ɗaɗɗaura bidiyoyinsa a ciki insha Allah. Shi ma yana aiki na tasrifi, kuma alhamdulillahi muna, kamar duk wanda ya taso muka gwada masa yadda aikin yake kuma muka ga alamun mai taimakon mutane ne, to insha Allah za mu ƙara abubuwa, yaɗa abubuwansa insha Allah domin mu ga mun taimaki mutane gabaki ɗaya. Sannan mutane wanda suke cewa an cuce su, an yaudare su, to ka haɗu da Sharif Umar Mahadi. Da ka ji wannan muryar Sharif Umar Mahadi, kai mun magana a WhatsApp, kai magana a ɗaya number, in ba amsa ba kai magana a ɗayar, insha Allah za ka samu amsa. Sai na baka tabbaci akan tasrifi sannan mu gabatar. Na gode daga naku Sharif.